Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a sashenmu na siyasa daga gidan mu mai albarka Aus Al-Salafiya TV. A ci gaba da zama da kungiyoyi da mai girma sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ke gabatarwa domin yaɗa manufofinsa na takara a jam'iyyar APC. Hakan ne ya sa mai girma sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya shirya wata ganawa da shugabannin mata na jam'iyyar APC na yankin Northwest, wato arewa maso yammaci, inda shugabannin matan na jam'iyyar APC suke magana da yawun mata 'yan uwansu domin kiran mai girma sanata Ahmad Sani Yariman Bakura domin ya zo ya tsaya takara a jam'iyyar tasu ta APC mai mulkin ƙasar. Jim kaɗan bayan ganawarsa da shugabannin ƙungiya na Arewa Progressive Alliance, Al-Amin wanda ya fito daga yankin North East, inda shi kuma Abu Sumayya ya fito daga yankin North West. A bisa dukkan alamu sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya amsa kiraye-kirayen da al'umma suke masa na ya zo ya tsaya takarar shugabancin wannan ƙasa. Masu iya magana na cewa waiwaye adon tafiya. Duba da haka ne mutanen ƙasar nan suka yi duba da irin mulkin da ya gabatar na gwamna da kuma na sanata a jihar ta Zamfara. Kan ne ya sa ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma ɗaiɗaikun mutane ke kiransa domin ya zo ya shimfiɗa irin alkhairin da ya shimfiɗa a jihar Zamfara, domin halin da wannan ƙasa ke ciki a halin yanzu na matsin tattalin arziki. Kasancewarsa mutum ne mai riƙon amana wanda a wa'adin mulkinsa ba a same shi da wani matsala ba, kama daga cin hanci da rashawa, cin amanar ƙasa, babu ko ɗaya da ya faru a wa'adin mulkinsa. Duka kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai mun sake saduwa da ku a shirinmu na gaba. Assalamu alaikum.